shine mafi girman kifi a duniya, da ana samun wanda zaka girmansa ya kai girman tirela, sai kawai kifin ya riga ya mutu, sai ruwa ya dinga kaɗo shi ya dinga kaɗo shi har ya zo baki kawai ya tsaya. Kwanan nan ma na ga bidiyo, wani ya tura min bidiyo a Yemen, gaba wani gari a Yemen, su ma sun samu irin wannan ambar din. To abu mamaki na wannan kifin ambar, a cikinsa akwai wasu duwatsu masu tsadar gaske. A labarin da ake bawa na wannan gari a wannan bidiyo, da suka samu wannan kifi, bayan kowane gida sun cika abin nan ɗinsu da tsoka, kowa ya zo da gatari da wuka ya yanki iya tsokar da zai yanka, kuma suna fasa cikinsa sai ga ambar ɗin, wannan turaren mafi tsada. To gabaki ɗaya garin suka yi arziki, dan da aka zo tan nawa aka samu na wannan turaren, aka siya da miliyoyin kuɗi. Ana hira da su, ina ji ana tambaye su kowa mai zai yi, duk sun rushe gidajen garin kaf gabaki ɗaya mai da shi birni, kamar yan faye ko komai ya an yi arziki a garin. Su ba ta fashe ba ne, su kuma masu ambara ai kaga ta fashe. To saboda haka suka yi arziki sakamakon wannan kifin. To irin wannan kifin ne Allah ya turo wa sahabbai. Ku duba abin mamaki, kashinsa guda ɗaya haka irin wanda yake kamar gwafa ɗin nan, irin na kirji, an tsaye da kashin haka guda ɗaya. Abu Ubai da ya ce a sahabbai, wa ya fi tsawo a cikin ku? Aka auna, yace wani raƙumi ya fi tsawo? Aka auna, yace to haukar raƙumin ka tsaya. Ya haukar raƙumin ya tsaya, ya zo ya wuce, ga tsawon raƙumin ga tsawonsa, amma bai taɓo saman wannan ƙashin kifin ba. Ya fi tirela, wane tirela aka rama kallon? Ai ko wanda na gani dinnan an nuna Al Jazeera ya fi tirela, ya fi girman tirela. Suka ce sai da muka yi watanni muna cin kifin nan, yace suka ce muka ƙoshi mala, duk irin raman nan da wani waye muka yi nak da mu, kuma suka yanka suka busar da shi, suka yi laftu suka taho da shi, har sai da suka kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin kifin. Suka ce ya rasu, gansu fes sun yi kiba sun yi bulbul, ta me ya faru da? Suka ce ai kaji ya rasulullah, nan muka zo da muka yi wata biyu a gurin, wato muka ci muka yi dam